ce ka gan su ba wallahi oga a nan ne kaga wajen ma gaba ɗaya su tashi ba wala ban kere da wata rana za a iya wuya kai Bindi, kin ga dai ke ƙawata ce, ko kuma in ce aminiya. Haka ne tabbas wa kin ga bai kamata a ce ina yake wani ɓoye-ɓoye. Haka ne. To sai a so ki faɗa mu. Gaskiya ƙawata. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ni ba gaskiya bukar fa kika ce bukar in? Kin kawo mana son bukar? Lalle ba shakka. Lalle ummi ba ki da hankali. Kamar ya ban da hankali. Kwarai ma kuwa ba ki da hankali tun da kin san wane ne masoyinki a cikin garin nan. Gwara ki canza tunanin da kika yi tun wuri kafin Iliya ya san cewa kin fara kaunan bawan Allah nan. In dai ba so kike ban Allah ne ya rasa rayuwarsa saboda ke ba. Wallahi ƙawata kin ban mamaki. Amma kuma laifi na ne ma da na tsaya ina sauraron ki. So da haka ni kin ga wucewa ta sai mun faɗa ki. Dan an faɗa miki gaskiya? To ki firwa ma gudu. Ki firwa gudu na ce. Ko za ki san waye ne Iliya a nan garin. Jejin nan kawai dan an matsa an cike mun je ne amma mutane ba sa dawowa a cikin jejin nan ya matsa gaba ɗaya soyayya ta bi ta rufe masa ido amma za mu je mu zai gani shi ma wata ran an gayyace shi ma ba zai je ba za mu je mu abin nan insha Allah shi ma in dai an gayyace shi wata ran ba zai je ba wannan harkar dai bari mu abin nan insha Allah wa alaikum assalam alhamdulillah ina aka ne kana tafa kana ta mita kana ta wallahi za mu je can wani wuri ka san jejin nan da mu shiga ana ta maganar yarinyar nan da suke nema ka san yarinyar ba ta da lafiya to ana ta magana sai an nemo mata magani tafiyar kuma ta riga ta hada da ni ne babu yanda zan yi shi ya riga ya kira ni mazauninsa na abokina tafiyar ta hada da ni amma shi bai san halin sha'anin wannan jejin ba to amma gaba ɗaya shi ya matsa da sai an je hisa ka ji na to ina ta mita ina surutu amma shi ma in dai mun shiga ina tunanin ba zai sake yadda a koma ba soyayya ce dai ta rufe masa ido yana ganin soyayya ta rufe masa ido gaba ɗaya zai ja da su to shikenan ni dai tafiyar ta kama da dole he da ni da ba dan haka ba ba zan samu damar shiga ba shikenan Allah ya dace da to kaga mu dama wannan in mun tafi mun shiga cikin bakin jejin nan to ga mu nan dai a gida ko mu dawo ko ba mu dawo ban an je gida dai a abin nan a sanar musu in an ga shiru kawai ai mana addu'a ba sai an neme mu ba malam Bahago shikenan kuma yanzu wannan jeji idan ku je ina da labarin jejin nan yanne yake da riski yanzu to dai mu ce kuma to Allah ya je kan maza ko Allah ya dawo da ku lafiya jejin nan dai mun san duk wanda suka je ba dawowa suke ba kuma kaga dole kai ma antani mu kara inda ya neme ka to mu gurin nan mun shiga dama mun san ba dawowa za mu yi ba kawai dai ku yi mana addu'a to shikenan Allah ya kiyaye babu Allah ya kiyaye to ga mun nan addu'a da zamu mun bi ku da addu'a Allah ya kiyaye Allah ya kaddara sa mu dai kawai dai abin da yayin dai ba a jin shawara ne kagan shi maharan ya zo shi shan wannan abin da ke da na haɗa da kankara wallahi rabkau ya kai ne wai me hakan ne dadin duniya nake ku ya za ku yi min haka ne abada Allah shi wancan gayi da hegen tsoro kai kuma ga ka da shan wannan abin
a haka na mi tafiyan nan da ku ne za ta yi ba ai da karfin gwiwa ta inda ledar ai na fi daɗin jin tafiya wannan ina za ta sa karfin gwiwa sai dai ta sare ma gwiwa to ba wani za ta sare min gwiwa mun shirya za mu yi wannan tafiyar da kai ka zo kai ta shan wannan leda kai ta shan wannan leda sai a tafiyar nan za ta yi a haka ke son mu yi nasara a kansu yanda ka gane ka daina shan wannan leda kawai in kana son mu yi tafiyar nan kawai ina shan wannan leda ba matsala tafiya za mu iya yin ta guda nawa ce kafa ta fadarin ƙasa ina ɗagawa kana da wani abu da za ka ce min in ba za ka tsere min ban muna tafiyar nan to ya za ka ce da wannan leda in ba ita ai ba zan ji daɗi ba ne a kuke so mu je mu ci nasara a kansu za mu ci nasara in Allah ya yarda su duk cikin su ba mai wannan shasha kowa in za a yi tafiyar nan aje wannan shirman yake amma kun zo ke shan leda kake shi kuma wancan ga hegen tsoro to in ba ledar ai tafiyar ba za ta yiwu ba ina za mu je ina kake so za mu tafi yanzu in da leda ai tafiyar ta waye ta fi kwaliti in bangon duniya za mu tafi da kai ba zan sare kai hakuri ka daina shan wannan ledar mu yi tafiyar nan ka ajiye wannan ledar kana ganin su mutanen su duk sun aje wannan shirman a gefe ka kalle ka ba kai kadai ga kana faduwa ba faduwa nake yi ba gyaran zama ne ta lillahi wa inna ilaihi raji'un in dai ajiye ledar nan za ka yi kawai mu tafi ba zai yi muna tafiyar nan da kai a haka ba ka gane tafiya za a yi ta ina kake so a je ba dole he ka daina shan wannan abu in dai kana son mu tafiyar nan to kuma tafiya ai za a yi ta wannan ba duk ƙarin ilimi bane a gurina ni da ƙarin ƙarfin gwiwa ta ba ka zo ka karbe min leda haka ake yi ka san me na wani kashe a ledan nan za ka zo ka karbe min leda ta fi sabilillahi tafiya wacce iri za mu yi da kai ba a yi ba ai ya kamata ka bar leda to Allah nan mi tafiyar nan da kai kana kowa ya karwutar gaban shi mana kowa ya karwutar gaban sa ni ka bani leda ta mun hura ai ba wani abu bane a gaskiya ban baka ledan nan ba in za ka bani leda ta ai ni na fi so leda ta ina tafiya ina aiki da leda ta yafi min mutunci a kawai ba ledan nan zamu tafiya ban dan ba ni leda ta ba ka san nawa na kai a ledan ba ledan nan kawai zamu tafiya to ka san nawa na kai a ledan zan siya ma idan muka dawo ba na so wani ga hannu na din yamma kawo an ce in ji ba shi ta nuna a hannu wanda da nawa da na kawai da na mu kwara naka ni ya fi so ka bani leda ta ina hura sai na fi jin karfin kafa awa mutumi na ka yi hakuri mu je mu dawo zan baka ledan nan ka ci gaba da gunta mu je mu je haka nake so ka tafa kalle ka ba kana tafiya kana rangaji kuma da za ka bani leda ta ai na fi jin karfin kafa a kawai a hakan nan a haka zamu tafiyan nan idan muka dawo zan baka kawai ka gane yanzu ba zan baka ledan nan ai ina da wani ko kuma na da amma na fi so ka bani wani ko ka fito da wata zan karbe kawai ka gane to kuma tafiya ya za ta yi ta yi ba leda ya haka da kai Abdullahi wai kai za a girma ne girma ai ko ai yanzu ko yanzu ma an girma ai girma ai ba irin na rakumi ba girma na hankali na ba ka shawara kai aure kana yin auren nan zaka zama mutum to kuma ka iya lokaci muke jira to ya zo ne lokacin lokacin ya zo za a yi Allah ya samu kawai kai ne dai baka shirya ba iya shawara ta da nake so in baka a duniya ne na fi son daina ganin ka daga gidan wannan to ai yanzu zafi ake lokacin zafi ne kuma lokacin zafi ka rika yawo tsirara ai ba zirara ba tsirara ce mana da kana da surukai a gari ba za ka yi yawo da haka ba ai lokaci ne yanzu ne lokacin wani kai yanzu yaro ne a ni yaro ne mana agunwa agunwa a gurin kowa a harkar hankali dai kai ba yaro bane ya kamata ka zama babban Allah assalamu alaikum wa alaikum salam karam kallon barka da salam alaikum ayyum barka da yamma ya gajiya na gajiya wani lafiya mun lafiya ya yau ya kokari alhamdulillah ya mutan gida kuma din barau gaisa ya yara salamu alaikum malam abdullahi ya gida ya kokari alhamdulillah ya abubuwa to ai da yake na ganki ne ya baje na gane nan wallahi ka gani daga nan unguwa na je na dan zaga baya ne to na dan je mun dan gaisa da yan uwa da kuma abokan arziki shine to kana da wani shine haba ina ai mun riga mun girma ka san dai irin ku zamu nemo wa na ga har yanzu iman na ga har yanzu baka daina sa gajeren wanda ya daina sawa ne ya kamata zafi ne yasa ne tun kan ka zo nake ba shawaran nan gaskiya dai ya kamata kai ne kake tare da shi to ya lam dukan sa zan yi wannan abu ya girma fa ai ya girma ko da ya girma yi wallahi ba ga duka ba ne yawwa to alhaji ya buda mun akwai abin da yake tafi da ni ikon Allah akan to dai wannan din ya tafi ko kuwa yana nan to ba a bashi ne a bashi ba matsala ai da magana ce ta tunda dai shi ma ya yi gohi ma ya girma ya yi magana a gaba ai to ina jinka yawwa to magana ce da ni a game da yaron nan neman yaron nan dan a wai dan liti warai kuwa au kai to shine to ka san dai abu na Allah ne to me shawararka to gaskiya dai ni a yanayi na da kuma yanayin ɗabi'u da nake gani al'amari to ya fa zama abin da ya zama
dole fa an yi taka dan nan. Wannan gaskiya. Shine dalilin da yasa kaji na ce kafa da kafa ba zan kira ka a waya ko in turo masa. Yasa na zo da kaina domin na tabbatar ma da wannan bayani. To kai ne wanka. Dole kuma kai ne mai faɗa aji ko ba gaskiya ba. Idan al'amari ya gurɓace to fa kai da sa hannunka. A mu ne ko ba gaskiya ba. Kai ma da ka bada shawara mai kana ciki. To haka ne. Ai dan na san ina da matsayi yasa ma na zo na same ka nace za mu magana. Gaskiya ne. Gaskiya ne ban kuma sanya ka shawarta ba. Ya kuma kake ganin al'amari. To yanzu kaga dai ba wannan ce faruwa ba ko ba gaba ba ita ce faruwa ba kafin wannan na aurar da yaya gaskiya ne ko gaskiya ne to kaga wayancan da nayi auren su kaga ban sani ba Allah ne ya kawo mata gaskiya ne aka yi auren ta tafi tana can zaune lafiya kalau gaskiya ne to kaga wannan ma yanzu da ni da kai abin da take bukata addu'a gaskiya ne addu'a kawai take bukata gaskiya ne ba wani abu da muka isa mu in ba addu'a ba ko kana da wata shawara bayan wannan to ba da wata shawara addu'a ita ce ta addu'a ya haka ne Allah zai kawo fita ka san yaran nan san shi yan litu ni a ido na a yanda nake ganin sa mutumin kirki ne ba shi da matsala gaskiya ne ka gani to shi kuma wannan ɗayan tanimu to kaga shi kuma wannan yaro ne an ce a gidansu magagarare ne babu wanda yake hana shi ko ba haka ba ba wanda yake hana shi baya ji ko ba haka bane to shi kuma dan litina ji an ce ana hana yana addu'a gaskiya na to in Allah yadda idan aka yi masa auren na ja masa kunne to ina ganin komai zai daidai to haka ne ban da taimakon Allah mantar nan fa insha Allah komai zai to yake yawa addu'a kawai zamu ci gaba dai matar mutum kabarin sa to amma abin da nake so ka lura yanayin tarbiyyar yaran da nake so a ƙara duba to yanzu fito min fili me kake so ka faɗa ka fi direct kan zancen ka to so nake fa gaskiya a duba al'amarin nan ko ba gaskiya a tsananta dai bincike to domin dai ni dai kusan dai ba zan ce ba na goyon baya ba amma dai akwai jirwaye mai kama da wanka to ne ba zan ce wani abu wai ina so suna son junan su ina to mu yi addu'a Allah ya tabbatar da alheri to kenan Alhaji Aibu to shikenan ba ka ji dai an kawo ƙarshen magana ga wannan dinka an kawo ƙarshen magana to amma fa ka canje ka daina saka gidan wannan nan to in Allah da zan yawa to kai shikenan to dai kaga dai shi kansa mai fadar ga dai halin da yake to wannan kuma to amma kuma ya rage ga naka ba canja Allah gini to shikenan nagode to sai an jima nagode sai an jima shikenan madalla sai an jima to kai yanzu ka tayi ka je kai wanka da Allah ka cire wannan kaya yanzu ko yawa ka je ka cire kayan nan dan Allah ka je maza isa lokacin sallah yayi maza je ne wanka na sallah na ma gaya musu yanzu a gidan sun dafa ma ruwan wanka je ka na je na samu wani gaye ba ne ma ina tunanin a garin kawai ya zo wajen yarinya Iliya kawai na gan sa Iliya na kuma oga Iliya na kawai na gan sa wannan yaron dan gidan mai unguwa da ya kalli yarinyar nan mai mai kai ba gure mai ido akai ba mu da haka wannan shi ma Iliya ka san me yake faruwa wannan kuito ne ya shi ne zai je ya tsaya yana hira da budurwarka mana duk faɗin garin nan an samu wanda ma zai je kai tsaye magana da ummi to yanzu nan ne ba abin da ba yake tela mai kenan mu je zo mu ji